To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Askarawan jihar Zamfara, askarawan Dauda, askarawan General Muhammad LB Muhammad Gusau, shugaban askarawan Zamfara. Cikin wannan satin cikin ikon Allah tsakanin jiya zuwa yau sun yi nasarar kama wani mutumin wanda ya ɗauko kayan sanyi daga nan Gusau zai da su inda wa'ancan ɓata garin suke, wato ɓarayi bandit kenan. Menene sunanka? Ashiru. Daga wani gari hake? Daga Buroyi. Buroyi. Maro local ganyan. Maro me kake? Matanka nawa? Mata na 3. Diyanka nawa? Ɗaya na 6. Diyanka 6. To su waye kake ma wannan aikin? Tsakani da Allah mu biyu ne kawai ga sana'a bangaren ɗaukar kayan sanyi da ni da wani yaro mai damma. Mai damma? Shi dan wani gari ne mai damma? Shi ma dan Buroyi ne. Dan Buroyi ne. Shi ma yana da iyali? Yana da iyali. Matan shi nawa? Shi ma mata ta 3. Su waye kuka kai ma kayayyakin to? Tsakani da Allah na barayi ne. Su wane ne barayin? Ni dai shi dai mai damma shi ka kai ma Ali kaya. Waɗanda aka kama. Ali daga wani gari? Daga can ƙauyen Buroyi yake. Alin Nagala. Alin na Nagala. Nagala. Shi barawo ne. Shi barawo ne. Ashiru Jijji. Yadda kai bayani a garin naku. Buroyi. Akwai shaguna. Akwai shaguna. Su waye adda shagunan nan? Barayi. To suwa suka ba shagunan nan? Mu ka tsaron su. Ku ka tsaron shagunan nan na barayi. To a Buroyi din nan barawo ya kai nawa a misali? Saboda Allah ban san iyaka ta ba. Ko ba gaskiya ba. To wa'annan masu gidan naku barayin nan. Kace da wadane ne? Da Ali da Uma. To shi Ali yana makamai ya su kai kwara nawa? Saboda Allah makaman magazai ne ban san iyaka adadin su ba. Sun haura 50? Sun yi saboda Allah. Ana magana 100 200 kenan. Shi kuma ɗayan fa? To ɗayan saboda Allah shi bai da bindiga. To da me yake aiki? Kaga shi saboda Allah a daɗe ne ka gani gare. Domin Allah. Amma yana tare da masu bindiga? Amma yana tare da masu bindiga. Kuma ana tare da shi wurin aiki? A'a. Amma shi abin da a gare yana iya sayan shanu ya taya sayar. Koko shi a sana'a ta ko da na san shi. Tsakani da Allah hudda shanu yake ya taya gare su ya sau shanu ya sayar. Yanzu kana nuna mana barayin da a garin nan naku? Ko in ce duk garin nan barayi ne? A'a ba barayi bane gaskiya. To kashi nawa barayi cikin garin nan naku? Bahaushe. Barawo da Bahaushe an ce barawo ba barawo. Misali ga daba haka. To saboda Allah akwai shi daban marigayi na gala. Akwai